بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي لا ينسى ذكر من شاء ومن شاء انسى، ولا يفوت كل شيء علمه ولا قضاءه تبارك اسمه. صلاته على نبي رفيع أن القطاع به والإسجاد معه وآله وصحبه ومن تلا مع السلام وارتقى إلى العلا. وبعد، يوا مسلمي مسمى بابام بجرما بمرتبة سركي كبن أرقوه الهجي سمائل محمد ميرا حفظه الله بابانا كما ببنشي المالمي wanda duniyar musulunci ta san da shi, wanda ya gwagwarmaya mataimakin majalisar malamai na ƙasa na ƙungiyar jama'atu Risalatul Bid'a wa Iqamatus Sunna na hedikwata ta Jos, a Sheikh Imam Yusuf Sambo Gajikun Hafizahullah, ciyaman na wannan gari mai albarka, shugabanmu jagoranmu Alhaji Salihu Kesi, sauran manya-manyan malamai da jagorori mu ne mu kowa gaisuwar Islama. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Daga cikin wasiya wanda mahaifinmu ya kasance ne muna da kuma wa'azi da yake muna a gida, yana tunatar da mu akan yawan biyayya da da'a da dukkan wani bawan Allah wanda Allah subhanahu wa ta'ala ya bashi ilimi na addini, ba dole sai wanda yake a ƙarƙashin ƙungiyarmu ba, da izala da dariƙa da dukkanin wata ƙungiya ta addini yana cewa mu mutunta su mu martaba su. A ƙarshe, a madadi ne da kuma saura matsayi ne na wato madomi kuma almajiri ya sayi wannan littafi kwafi ɗaya a kan matsayin naira 10,000. Babban yayanmu Alhaji Anas Abubakar Gero ya sayi kofi ɗaya a matsayin naira 5,000. Ni kuma wanda nake ɗalibin a Sheikh Profesa a Jami'ar Usman bin Hodiyo, a matsayina ni ma na almajiri na sayi kofi ɗaya a kan naira 5,000. Ƙanina Hassan Abubakar Gero shi ma ya sayi kofi ɗaya a kan naira 5,000. Ƙanina Abdulmannan ya sayi kofi ɗaya a kan naira 5,000. Sannan kuma ƙaninmu Amiru Abubakar Gero ya sayi kofi ɗaya a kan naira 5,000. Nawa kenan suka kama? 35,000. Iyayenmu sun sayi wannan kofi ƙwara huɗu, da yake su huɗu ne, ko wace kofi ɗaya a kan naira 10,000. 45,000. Saura 5,000 ma'aikatan mahaifina, tun daga direba da kuma 'yan agaji Alhaji Abubakar Keti, Malam Abubakar Keti da sauransu, sun sayi wannan kofi a naira 5,000, don haka sun kama naira 50,000, kuma ga sunan na kada insha Allah. Kai mai sunanka? Assalamu alaikum. Sunana Hussein Abubakar Gero. Allahu Akbar. Husaini, Allah ya saka da alkhairi, kuma a Sheikh Abubakar Gero algungu rayuwa ta yi albarka. Ka san wani malami mai wa'azi ce, ni dai ko yanzu na mutu, alhamdulillah ce, balle dai Allah ya kiyaye.